Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar annabi. ‘Yan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya, gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cici-kuci wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su tare da roƙon ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙarawa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin makami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.